Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo. Okay, yau dai mun kawo muku bidiyo ne game da voucher da MTN suka raba. Akwai wanda sun ba su na Jumia Direct, akwai kuma wanda suka ba su na wannan SUREGIFTS ɗin. To so idan naka na SUREGIFTS ne, akwai yadda za a yi kai swapping ɗin shi ya dawo na Jumia sai ka je kai sayayya, ko kuma na wani gurin shopping ɗin da kake so. Anyway, ko ma kati za ka iya dawo da shi, kati ya dawo na 10,000 ka, anyway za ka iya dawo da shi. To so first abin da za ka yi shine za ka zo wannan guri a wannan site suregift.com.ng, za mu ajiye muku link a description. Sai ka shiga, zai kawo maka fuska kamar haka. Anyway, in bai kawo maka fuska ba, in ka danna wancan abu za ka ga cewa ga nan inda aka sa login/sign up. To so in ka danna shi zai kawo ma nan. To ni already na yi register, zan yi login ne. To bara na yi login sai mu wuce ciki mu ga yadda za ka kaya. Okay, bayan ka yi login ya nuna maka fuska kamar haka. To so abin da za ka yi, misalin kai naka SUREGIFTS ne voucher da suka baka. To so aka danna alama uku na nan, za ka santa na an sa service, sai ka danna shi ne nuno maka shi haka. To so abin da za ka yi, za ka ga inda aka sa swap voucher, sai ka danna, ka zo inda aka sa voucher code. A zuma wannan shine voucher code ɗina, za ku kalle shi, sai ka zaɓi a wani kalar voucher ke so, ko ma Adamu waye, za ka gan su da Samsung voucher, dolls, ga sunan dai kamfanin da za ka iya zuwa wato kai abubuwa da su. To su ta can sama farko za ka ga cewa ganin Jumia an sa haka. Misali kai a Jumia ke so voucher ka ta koma, sai ka danna I'm not a robot, but ka sani cewa idan ka mai da shi na Jumia za su cire naira 1,000 daga ciki, zai koma 9,000 kenan. voucher ka ta bar na 10,000 ta dawo na 9,000. Kawai abin da za ka yi, sai ka danna swap ɗin nan kamar haka. To idan ya yi swapping successful, za ga inda aka dan sa place wait na nan, za ga ya canja ya dawo da shi something swap successful. To so wannan voucher da na sa already har na yi order da ita ma, shi yasa kan ta tsaya pending. To so after that, sai misali a cikin nan kuma za ka iya zuwa misali ka yi checking balance, cewa voucher ka balance ɗin ta nawa ne rage. In ka danna service ɗin, za ga guri an sa check balance. In ka danna misali, za ga check voucher balance, sai ka danna shi. To yanzu bara mu danna mu gwada checking balance na wata voucher mu ga. Okay, kamar yadda kuke gani, za ga sun gashi nan voucher balance, inda zai ce mu sa voucher code din. To gashi nan voucher code din already shine wancan. To so mun san irin wannan dai. To traffic, za ka nemi abin da aka sa traffic case given, tun ce mu zagaye keke, mun zagaye keke. So wannan daban-daban ne, kowa da kalan nashi. Za ga sun ce check balance. Yanzu za ga cewa wannan voucher ga ta code ɗinta, to dai mun cinye komai nata, mun ji mun yi sayayya kenan da ita. Shi yasa kalla cewa balance ɗinta 0 da kuma merchant ɗinta 0. To so after ka yi swapping, misali ya dawo na wancan, in kana so ka dawo voucher history, ka zo ka ga history voucher ka. Misali ta ma ka sa misali, bari mu ga kamar voucher ka wani irin abubuwa kenan aka yi da ita. Bridge manusa down. Okay, na ga cewa wannan voucher abin da aka yi da ita shine an mai da ita na Jumia, ta dawo 9,000, an yi minus ɗin 1,000, sannan muka je muka yi sayayya da ita na 1,000. Idan ta fara ne tun daga naira 10,000, SPR ɗin ta kaza, date created, kamar ran da aka yi creating ɗinta shine 31/01/2003. To kun ga cewa tun 31st January aka yi su MTN suka yi creating wannan voucher. Kun ga anan da za ku samu bayanan cewa yaushe voucher ka ta creating, yaushe aka yi mai. Sannan a cikin nan SUREGIFTS ɗin za ka iya ka raba voucher ka gida biyu. Misali ka yi split ɗin shi into 2, kamar ya koma 2,000, tun da na 10,000 ne, koma 5,500. Za ka iya sassa musu number da dai anyway yadda ke so. To yanzu dai duk ba shi ya kawo ba. After ka yi haka voucher ka, saura Jumia. Za ka shiga Jumia, misali ka yi sayayya a Jumia. To so wannan shine Jumia. Ga wanda ba su san shi ba, za su iya shiga plus to sauke shi, sai su yi register ba yan mun nuna procedures ɗin ba, saboda bidiyon zai yi tsayi sosai in muka ce za mu nuna yadda ake register. Okay, bayan ka shiga Jumia kamar haka, misali za ka duba akan abin da kake so. Yanzu misali a ce na zo under computing,
sai misali a ce misali sai ka zabi tun da motar ka 10,000 ne ka dan zabi wani abin da bai wuce nawa ba 9,000. yanzu kun ga wannan abin MTN din router na MTN din nan 10,000 ne daidai, to kudin kawatar shine 940. to so zaka duba ta misali a ce ita dama to amma kuma kaga dole ka cika 940, so in kana so ka siye ta kuma zaka iya cika 940 din da ka da kudin ka normal kudi noma. to so misali a zo mu a ce mun ga wannan jakan 6,000 ita aka hada da kudin kawanta duka bata kai 10,000 ba, to za mu yi siyan ta sai mu danna add to cart. to so in ka danna add to cart kamar haka na ga shi add to cart, za ga can ya ce card added successful. to so sai ka danna alamar ganin alamar cart, za ga ta saman can kwando an sa alama uku a kai shi, sai ka danna zai kawo maka fuska kamar haka. to yanzu misali zai kawo fuska kamar haka, to ni anan ba wannan router zan siya ba sannan kuma ba jakan nan zan siya ba. yanzu cire jakan nan zan siya wannan wayar ce, ita kuma 12,000 ne in aka hada da kudin shipping ɗinta naira 13,000 da something. to so ita zan siya misali zan siya ta sai in danna complete your purchase. so misali zan cire na cancel na an cire wannan sai in danna check out. kana danna check out zai kawo maka fuska kamar haka, zai ce maka do delivery, ga nan kudin ta ga komai, ga nan address. in baka sa address ba zan kwatanta mai yadda zaka sa address din da mun dan wuce ne, amma ya ci a ce before mu zo nan ma zan kwatanta yadda zaka sa address. misali sai ka danna proceed to payment, to so zai kawo maka fuska kamar haka. to yanzu zan kwafo bocan da zan yi amfani da ita saboda wancan ban yi amfani da ita ba, to bari yi na kwafo ta tana wasu. ok, ga nan bocan da zan yi amfani da ita sai in danna apply. to so za ga sun ce bocha can not be apply, so I don't know why, but bara na gyara ta yadda za ta yi apply. ok, so yanzu za ga cewa bocan mu ta hau, amma na tunda dama mun canza bocha ta dawo Jumia zai dawo 9,000 ne, za ga cewa yanzu an mana minus 9,000. to sannan abin da zan sa kuma ya kai 14,400 da kudin shipping din shi 2,920. to so duka dai kudin da zan biya shine 10,000 nawa ne. to so a ciki dai abin da zan biya total wanda zan biya kudi nawa saboda ai kun ga yafi kudin bocha ba, to so zan biya 6,320. to yanzu zan biya 6,320 nan da na continue, ko inda na continue zai kawo check out. to so nawan baka sa ATM ɗinka ne, in kana so ka sa sabon ATM in ka danna use difference something, use difference method, to so zai nuna maka nan ta inda za ka cewa ga nan wasu ta gawa in sabon kati za ka sa sai ka sa sabon kati. to ni already zan yi amfani da koda na a zaɓe shi, to so za ku ga yana processing. to so da yake koda ne za su tambaye ni ta ina za ta turo OTP, so idan za ka cire kuɗi ta kati ana tambayin ta inda za ta turo OTP. to yanzu zan duba cikin koda na, za ku ga cewa ga shi nan daidai kuɗin ne a cikin koda na 6,000 da waye. to so na sa su turo mu OTP turo number waya, za ka iya sa su turo ma OTP turo Gmail ta email kenan, ta email da ka buɗe koda da shi. anyway in ba ta katin koda ma haka cire bare kai ta sha ba. to so misali na kafa code din kawai zan danna alama kan pay, za mu gani mu ga sai wuce ne koya ne. to yanzu dai yana sending code yana yi, za ka sun ce this process ga cikin ma koda sun yi alerting, koda sun yi alerting sun cire wannan kudin sun cire. yanzu misali zan yi haka dawo na sai in dawo orders, na dawo orders za ka cewa ga can wayar da na siya ita ma yanzu haka tana under order. za go ina abubuwa ga sunan wannan suke pending confirmation, jakakkuna 2 da red light da kuma wayanca. to so su ne abubuwan da na siya a yau kenan da bocha na, sannan ina da shingo wasu bocha.
to so kai ma ta haka zaka zo ka sa. To yau da mun yi magana kai yadda zaka sa address. Yadda zaka sa address shine zaka zo inda zaka sa address book kamar haka, sai ka danna misali add new address. Za su tambaye ka ka sa nan. Za ga cewa a Nigeria dai ba garin da babu, to ni ina Yobe na sa Yobe, ba wani kuma za ka cewa ba kowane local government bane, to su kar ka damu da local government, kawai ka sa sai ka sa a sunan address sai ka sa address miss da local government ɗinka. Misali a nan kun gani ina Potiskum ne, but a cikin zaɓin nan ba Potiskum, to sai na zaɓi fika, da zaɓi fika da zo zan sa address ina in sa sunan address ina in sa a cikin address din sai na mix da irin Potiskum Yobe State. Ni ba dan can bane, dan Potiskum ne, to su kaga duk wanda aka bashi ya kawo ba fika zai je ba, Potiskum zai kawo zai ga address. To ta haka ne za ka ga wa'in abubuwa. To so anyway bayan nan sai shi ba za ka da zuwa kana duba wa kamar ina ke yanzu za ku ga yana pending confirmation ne. Bidiyon nan ba yau za mu gaba shi ba, to so za mu nuna muku cewa gobe bayan an kira ka za a iya kiran ka a waya su tambaye ka address ɗin da ka sa shi ne kaza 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 ta turanci, kana ce musu yes able to yes normal, to so su kuma za su da su accepting ɗin payment ɗinka da komai naka. To so I think a nan za mu kawo ƙarshen bidiyon nan. Duk wanda yake da wani tambaya ko kuma wani abu da bai fahimta ba zai iya biyo ni ta WhatsApp ɗina. Za ku ga link ɗin WhatsApp ɗin everything dai a description na wannan bidiyon za ku gani. Thank you for watching.